daular da babu mu ba zala kare ba loyin yasi ka ƙara juye kanka wa kamfanin kirarka wanzu duwa a cikin ka kasantuwar kanka da kakanta ilimin da shirka kare ba loyin yasi yau ne kwanan sha iyar ka sha mun sha mace ƴaƴan ashi shi mai ruwa sha shehu jirgin rasha haka ne ba loyin yasi shehu tsantsar huliya burbudin lahutiya ya kake ne niya don matale haya shehu jirgin haka ne ba loyin yasi yau za na fara ilimi nan da kika tsara sai a ga mamaya Assalamu alaikum Allahiya sai ruwa da ruwa da kin kashe kuma kin raya Allah ce ke ce ya masoya sati da fidda zaki suna da sabon sati na su maganin su shi ne shehu jalin labaran da ihu sabace an taba da minti cikin gara kuzari wanda kuzari shi Allah ya kera lohu kuma kin ɗebe koko bebe Kaliba Sai da ta girbe ta samu
Lagos. Kamin fara lamura waiwaye ina ce muku Allah karfin mu samu kasance ga ganar renan na kanu minus ne mu Allah ganye plus time ganye plus time Saki ruwa ta tallili ga dukkan fari wanda ka mai wakilci da sunan zatin wata bakar zo mu tamu baki karka Mano zati kira ba dai shi ke da shi ke wani can sati a farko ne da mota ta juya kanta a diya ne aka titanu mazari da jalala ne na tare a wace kamala ne sai ka yau fana'i kuma an maka yare a cikin tsakiya ka yi gidan yan maye Ahmad ne aka yi shabani wutiri kore Assalamu alaikum bayan royin tijani wa alaikum salamu ya da musiyar hadi Wayewa da turwujudi da inuwarka kai da inuwarka Wane ne ya kone zati a zatinsa Wane ne ya tara sufa a fostarsa Waye wanda ba wa Allah a buruzinsa Waye marar da zati ne a aikinsa kai a aikinsa Bara ne da yi mashin farfata kalli sannan kuma karshe Ya bashi kashe ta kwaye da uwar adashi Gano matsayin ka ya yi wuya ko hasashe Kiran baya sun musa da sun mutu hoshi Wani bako da aka yi ne a kofar gida Wa aka mai masauki ne a can cikin gida Ya karuwa ya kashe ɗan da yau sanarta Kakare da shi ne ajalin mai gida Ya ci mun jamaliya daɗin halittarka Ya jallan jalaliya ya rarrabi a kona
ya kamul kamali ya tafasar zuciya na rantse da zuciyar ka kai zauwa kauta waye mazarin zaki ne kuma kauta ba da shi ne ba zaki ba ciki akwai kai ba waye waya hoka da waninsa ya sanya riga guda uku domin ya ga kamalarsa ana so na da wakilci sama ina arzai muyiwar maso ne mara kanku da nero ba za ku ki shan kwaya ba annabi ne ba wani ba Allah ka buɗe wani falda ka tattare kowa ya ɗaya ka bai wa ainihin ba wannan mai riga ko kushi ɗaya sallama ta kana biyu ma'aikaciya ilahiliya ba da ofis kai bayan an tsara decoration a abada aka jiya conclusion biyo na misalar ne a sallah domin hira cikin Allah abadi zati ne ta yi da kita producer kuma edita a nan sun ta ji sunanta mamaki a wanga final da jiran sati a Abu Dalla takwarar sati na Abu Dalla tun Allah na tun azati bai da kala ko kwabenti nukiliyar da babu saiti a tilafa an kamar satiti ki junction ne gidan Allah Agwarari ne tuna huti, hijabi ne alaƙuti, tunani ne a jabaruti, malakuti ta jawo. Lailata, ni muradi na lailace, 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 Lailata, ni muradi na lailace. Ta kira yin marki a dukkanin laurana ta bar kauna ta sanya gaiwa ba lailaki babban kare lata ibrahim na lailata ta nuni ne kuki tuwa farfaduwa ta ta kunno network kasuwan wata mai gangare ki laila ta ki tankade lata ibrahim na lailata jiran wuri dan da jike yanki kisa ta samu fata yin jika da fata da kirji zuciyoyi kika na durabe da bai lailata da kariya ta samu juriya ta tsaya wanda zai miki cika satire lata bada raje lata ibrahim na lailata buro sai laila mun jira daira ciro zatin ki kai wa kanki da kanki a tilafa kika kirkice lailata ibrahim na lailata daga karshe na miki sallama ta laila inda kanki ga ansa da ciki ta ko ta ina fadi na da wani ya mini laila da bana a gaji mashin kudura in furta aji ko da an yi ta a kai na kisa da gudu kan yi so bai laila ta zoge da miki sai ta kudanta ta zo da red babu biriki idan zo ya tambaya ina isini yake sai da sai mi ya da zango zatin kasa na waska masu gudu sun gudu bara maza ta kan ruhi ya tafado ke ruhi ki kwashe kaya kafin karfe hudu yanzu zuciya da zuciya ke babbakin gudu bara mane uku malikin gidan hudu tashin hankali kiyama ta tsaya a yau ya Allah na yi zabi bayin sa yau tsarin zaki da kewa zai tsaya mun da kyau tausi da alƙali ya gaska
da faiko shehu yaran rayan da rayuwa na mutuwa cikin mutuwa amalan ubangiji ne ruwa saduwa Sarkin kisa mai da zuwan mun mamaya Salamu alaika Allahiya sai har ka rufa da ko sai kuma kin raya ina ce ke ce a masoya ba a yau sati da fil da zaki suna da sabon sati duka su mutu su da wani daga yau ne ba Magaginsu shi ne shehu Jalin laban an da ihu Sabance an taba da minti cikin gara kulaki wanda ya kirati shi Allah ya kera lohu kuma kin ɗebe koko bebe Kalin sa ko bance Allah
na binciki zuciyata na kai na gano cikinta kasance ma guda biyu kai da rabbi ban ce guda ba tsari da irin alaƙar ku ilimi ba zai iya faɗa ba in ka zo ba guda sai gudan ya ce ba zan je da kai ba billahi wa bin rasul ɗin ku babu mai karatu ya bata na binciki zuciyata na kai na gano cikinta sanadin samun sani sansanin kai ko ainihin makarin mushane rana in ta fito wanda zai iya ya ce zai tare ta na binciki